Shin tsohon shugaban Najeriya IBB ya gargaɗi mutane kan ƙara zaɓen APC? Akwai wani ikirarin da ke yaɗuwa matuƙa a kafafen sada zumunta, musamman Facebook, da ke cewa tsohon shugaban Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida ya gargaɗi mutane kan ƙara zaɓen jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Misali, wannan shafi na Facebook mai suna Dr. Tsiga ya wallafa ikirarin cewa tsohon shugaban ƙasar ya ce babban kuskuren da 'yan Najeriya za su yi shine ƙara zaɓen jam'iyyar APC. Wannan wallafa ta samu sama da mutane 1000 da suka tofa albarkacin baki, wato comment. Haka shi ma wani shafi daban ya wallafa cewa wannan shine saƙon tsohon shugaban Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida zuwa ga 'yan Najeriya. Kafar tantance labarai ta alƙalanci ta fara da nuna shakku kan labarin saboda kasa samun wuri, lokaci, hira ko taron da tsohon shugaban Najeriya ya faɗi wannan babban labari. Sai alƙalanci ta tuntuɓi sahihan kafafen yaɗa labarai na ƙasa da ma jihar Neja, inda babu wata kafa mallakin gwamnati, masu zaman kansu da waɗanda ma na 'yan adawa ne da ta rawaito wannan labari duk kuwa da irin girmansa. Haka zalika, alƙalanci ta tuntuɓi 'yan jaridu da ke aiki a jihar Neja kan wannan labari, inda suka ce ba su samu labari ba, duk da kasancewar suna gaba wajen rawaito labari ko hira da tsohon shugaban Najeriya. A shekarar da ta gabata ma, an yaɗa wani labarin ƙarya da aka danganta shi da tsohon shugaban kan cewa ya hana ɗansa karɓar mukamin da gwamnatin Tinubu ta bashi, wanda alƙalanci ta tuntuɓi ɗan nasa kai tsaye kuma ya ƙaryata labarin. Bisa kasa samun wannan labari a wata kafar yaɗa labarai sahihiya da kuma rashin samun inda ko dalilin da kan kai ga faɗin wannan magana, yasa alƙalanci yanke hukuncin cewa ikirarin cewa tsohon shugaban Najeriya IBB ya gargaɗi 'yan Najeriya kan zaɓen APC ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.